daular shehu usman dan hodiya gaba daya za a rusa. Duk dan majalisar da ya goyi bayan rusa daular usman dan hodiyo billahi la ilaha illa sai faɗi sunansa, domin tabbatar da wannan dokar harajin rusa daular usman dan hodiyo ce ga arewa. Muna amfani da wannan dama mu jinjina wa emerson tarayya saboda tsayawa da suka yi tsayin daka don kare mutuncin arewa da 'yan arewa. Godiya ta musamman ga honorable abdullahi wasi da honorable sada sodi da kuma duk sauran yan majalisu da suka fito daga arewa da wanda suka goya musu baya daga wasu sassa don tsare mutuncin 'yan arewa da najeriya. Yan majalisu ya kamata kusan cewa wannan abu da kuke jihadi ne, dalili domin shine karshen arewa idan aka yi wannan abu. Kuma duk wani dan majalisa da ike dan kanzagi ko ejan na tabbatar da wannan abun, wallahi duk sunayen ku yana hannunmu. Yan majalisu sun ba mu sunan ku a rubuce, wani na goyon baya wani baya goyon baya. Idan an gama kuka jefa mu rami, alƙur'ai mun ga 'yan Najeriya suna bai suna, wanda guri kaza wanda guri kaza. Ku sani shugabanci fa Allah ina barin shugabanci ko da na kafirci ne idan da adalci a ciki, amma Allah baya barin shugabanci ko na musulunci ne idan da zalunci a ciki. Kun shugabannin majalisa ku yi tsoron Allah, domin labari ya zo mana yanzu kun juya kun kwankwasa kofa 'yan majalisu sun kike za ku kuma gurin gwamnansu. To ya ku masu girma gwamnoni, muna kira gare ku, kun daɗe kuna wa talakan arewa laifi, amma akan harkar harajin nan ko so kanku mutunci. Mai girma gwamnan Bauchi, mai girma gwamnan Borno, mai girma gwamnan Gombe, kun fito kun gaya duniya cewa dokar nan cutar da arewaci. Idan aka ga wani abu aka ci za ku shiga zargi, kuma talakan arewa ba zai kyale ku ba. Amma yana muku addu'a domin kun tsaya kuna ba da shugabanci na gari. Kuma mai musu girma gwamnoni, kada ku ci amanar yan majalisun ku, domin kun ba su asamin a kansu tsaya tsayin daka su kare martabar arewa sun yi. Su kuma shugabannin majalisa da suke kartar ƙasa suna ganin dan yau to su daga kai su kalli ofis ɗinsu hotunan waye. Za a gama za a da cikin mutane. Wannan fa doka wata ƙabila ce take so ta share arewa daga Najeriya. Suna ganin cewa mun musu baba kere, to sai suka biyo ta bayan fage. Daular shehu usman dan hodiya gaba daya za a rusa. Duk dan majalisar da ya goyi bayan rusa daular usman dan hodiyo billahi la ilaha illa sai faɗi sunansa, domin tabbatar da wannan dokar harajin rusa daular usman dan hodiyo ce ga arewa. Su kuma waɗanda suke ganin cewa yan wani bangare ne sun taho ta bayan fage da su amfani da ƙarfin mulki ko ƙarfin kuɗi, to Allah ya saka wa ɗan majalisar su mu imani sun gano cewa hallaka ce, da 'ya'yansu da jikokinsu da taɓa kunne za su shiga bala'in da babu shekarun fadda su. Suna kan korar wannan dokar ita ce zaman lafiyar arewa, ita ce zaman lafiyar musulunci, domin ta shafi dokar gadowa. Muna jika da jinjina wa 'yan majalisu, ku tsaya tsayin daka, muna kallon ku ko ma tare da ku. Ku kuma wa'inda kuke ejan sunan ku na gurin mu. Ku kuma gwamnoni, talakawan Najeriya suna ga Allah suna gare ku, musamman gwamnonin mu na arewa. Ga shugabannin za su tawo gurin ku don zance daban. Ku tsaya tsayin daka ku sai mutunci, don idan kun shiga kabari ku san me za mu gaya Allah. Amma za mu bi ku da addu'a, kuma za mu yi aiki shine sa ido. In kai daidai me ba ma, in baka daidai ba za mu gaya wa duk dan arewa wannan shine ejen din da aka yi amfani da shi aka rusa daular shehu usman dan hodiyo.